Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da haduwanmu a cikin darasin muhadath kenan. Jumloli na hani, ma'ana jumloli da suke hani, ma'ana ba a yi ba. Kenan wannan jumla za ta gaya ma ba a yi ba. Ai can ni ina zuwa makaranta, to in zan ce ni ban je makaranta ba ya kamata in ce? Sai in ce raqam ula kenan, lamba ta ɗaya, lam azhab ilal madrasa, ban tahi ba makaranta, shine lam azhab ilal madrasati. Sai lamba ta biyu, kai baka tahi makaranta ba, sai ka ce lam tadhhab ilal madrasa, lam tadhhab ilal madrasati, baka tafi ba makaranta. Sai lamba ta uku shine lam yadhhab ilal madrasati, bai tahi ba, shikenan wani, imma ni nake baka labari, amma kai kake so ka gaya ma wani cewa wani bai je makaranta ba, sai ka ce lam yadhhab ilal madrasa. Sai lamba ta hudu, mutum biyu in ba su je ba ya kamata a ce? Sai a ce lam yadhhaba ilal madrasa, su biyun, imma maza imma mata, sai ka ce lam yadhhaba ilal madrasa, ba su tahi ba makaranta. Mutum da yawa mazaje, sai ka ce lam yadhhabu ilal madrasa, ba su tahi ba, jam'i na maza lam yadhhabu ilal madrasa, ba su tafi ba makaranta. Sai lamba ta shida, sai ka ce lam yadhhabna ilal madrasati, lam yadhhabna ilal madrasa, kenan ba su tahi ba zuwa makaranta, amma mata da yawa, sai ka ce lam yadhhabna ilal madrasa, ba su tahi ba zuwa makaranta, ma'ana ba su je makaranta ba. Abu na gaba, ba da umarni, kenan a cikin ayyuka, ma'ana karkai ko kuma kenan shine ake nihi da umarni. Lokacin da nake so in baka umarni ko kai ka ba ma wani umarni a cikin fi'il dhahaba, sai ka ce mishi idhhab, je ka, tahi, ma'ana idhhab, kai, je ka. Lamba ta biyu kuma abu ne na mutum biyu, kenan umarni ne za a ba mutum biyu, sai ka ce idhhaba, ku tahi, ku biyun, idhhaba, ku biyun ku tahi. Lamba ta uku, mutum da yawa mazaje, sai ka ce idhhabu, ku tahi, ku da yawa mazaje. Mata da yawa, lamba ta hudu, sai ka ce idhhabna, umarni ne kake ba mata, ku tahi, amma mata da yawa umarninsu ku tahi, sai ka ce idhhabna, ku tahi. Idhhabi, ke kadai mace, je ki, idhhabi mace, ke kadai, rakam na 5 kenan, lamba ta 5, idhhabi, je ki. Kenan idhhab ilal madrasa, je ka makaranta, idhhaba ilal madrasa, ku tahi makaranta, idhhabu ilal madrasa, ku da yawa ku je makaranta, idhhabna ilal madrasa, mata da yawa ku tahi makaranta.